نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة تركنا نمبر APG جماعة إدامة الرحمة إليكو السلام نوغا بامن كما نوغو نوغو ما يقولكو لكا أن إسلام ونوغا للاكر كان يبون أبانا هكا إلا الكوار نجري كادا شنطوان هنو يو إيشن غور نجري أن كوا إتدا كا إنا فسو كان ما كاتي APG جماعة إدامة لسفن توني نزيو ترياني أو كتنا أبانا هكا طويا عبد الملك تولي أتتار يونس ميفن إلما الفاي بريكا إلكا إلين دبونا إتريادي أهناني ونيانزيو إبا كو بريكا أنيقا رأس تنطنينيكا أغا قطيو نا بريكا ماري جماعة إدامة الهمام مبريكا ما أغا رأس تنطني إنتنا باتي نهنيو كاكو نمو يغنو أشا بريكا ولي نونغا قونا ولي كان نازا تيمي anaza a cin ne ka gonna ko tare a gonna jira waran ka cin ko koyo jira waran ka cin ne ya amma ho ka ga ko ce ko ko bare ka na moyo gonna ko ya ko ibn moyo bare ka moyo gonna si ka yo ya bare ka a gonno moyo zuriya duri kuna moyo gonna ko idu timi a ci na ro ka wo idiza na bare ka na taza na taza ka fi su yo hinote na bon wose wato nin kan abin baraika a fiso akwai baraika kai kan wayo ka baraika na ke jiga na baraika ci mi nana taza na ruka hiyete ho kan ga ko ci mu gunna jiwe ta ci an kasu noya jiwe ta ci an kasu ya baraika na gunna har ka baraika na wedi aza ifa ba sawo na taza mane a ci mun bare kan na ci yin ma bare kan ma we ka sawon na bin sai da info de bon kanaka bare ka mo ya ko ci ji mo ya ka we fu man za ka tun tonu wa ko mun ko na bin dis na bon sa ka mun ko ngwe fu na ba na hon na na ta ga no ka bare kan na ci yo te kan na hai ka bara diploma na hai ka da hima ku pe na bare kan na so hin ta na bon sa ka bare hai ka no we sai ni kuna cimi za ga bare kana wai za moyo ki yi sun da jifo wani bare ka a wako ku yi ka ima wani bare ka a wako ku yi ka ima moyo huno yo la ka kan yobon mo moyo huno la ka kan yobon mo kai ka ji ka ima wani bare ka o go ma kuma na haru wani bare ka a hunna na waya fasi mo kula ka ne kanyo alma aki abara hika jibrihin ke yo we ibara hika ala muno yo bere ka muno yo bere a muno yo bere ko ko baraka ala kan yayi ka sinaga bere ala kan ya sinaga ana mai ana lakar kurfe zano kayi ki koyo do kame da koyo do na lakar bare ka a kuno hai ka bi wato ba ma bare ka an lakar ne ti har huno yo au huno ka a bare ka ma mahunan na cere a kurfe an lakar kurfe ka ma kafun ka su bai da yin gun na hago a huno zama ba kas na hago alakar ba sun si ambe a nan da halabar ya hunu haifazin yau da kai na bare kana na haikur faite a sai allah ka da yaci kana muyo hunu yadi kan wai don tabi wai mai yau hunu yadi ga da yi rana haifata sai na annan nawa bai kasu manar ifa ga na nawa kociya a cikin ka kuma haifa su haka yara na abin niyu a sai na a ga nana tsohon nawa kaba nawa bare kama wuhi haka kuna wato a su buwa ya bukata hedi magaragara nara na abeni a sai na abeni on ku pe sai da nan na ku ku pe he fasu ha tiru da deya de ho mo so abara he ka ana hunu bere nan na nan asu bi ifa ya gon tresi san jinga sai won nan yo be sin kan na ciji a ga na bi he ka ga na wuya ni sai ka ji sawa bare ka na hunu zan ana hunu bere nan na sai ka ji sawa a su intention wato a su lakar ne ti ka bai kan na gona nan na harbo ya hunu
akupe yo abanga sai mama shi nana ha kurpe te ya na abi ana sai ni alma hai ka kuna abo no shak fada re goro abo teno ko na abo dia hanka ne bobe ka goro ko te sai ke fa ku a wa han abin ku na dia hedibine go asuba sai dinga sai dia ngado na tarifa ta sai abin ngado na ya fatino da sanga mace a hewa kan ta ya nan uya wuko ta na na nirfe kan na hefe o ta sai nan ta iko te ngabe na hefa ka ababa na sarante nan ta iko te ngabe na hefa ka ababa na sarante to amana mundika wuko te ifa a fara ga mai sabo aben si an sinni na bisinara na bitina huyo ka kuna wuko munewo ati anti kan do a sun obi na abin ta asu ta ni na na ma alma ba kan do da mu alaka si zan ka bi huno don ba mu obi ni kan do ba mu alaka si a ta ni mu yo ma alma alakar ku pe yi no ko yo ga no alakar gun banga bukatar na haifo no wato sun asin ni sai ni kuku banna bai sun ka bi har ga mu haifa bukata na mai feriya wato na mai feriya ga abu har ga na mai mota bu tufo a bar haika wato abi ni ko da kun yi bar haika bare na bane ce ya na ma bai fa a bar haidi bare sa bu na waya fa fa ga wa har ki fa ga na da kuna asko ba am sun asai bai sun ka bu ko bare ko kuma tun tun sam kan na bare kan ma wai ta goza ka tun tun na na biyu an kabara haifa ya ga wahanka dan su wasu ne na ban masu goro ko ngabe wahan zanga na sai ni da na wuta wutun to na ban je ka kan kan dan su ban ga ma na ba bai kan ma na wai in ka daga nan ka bai kan na fi so tare bi ne in kan ajiri ya guno ko ne wato na ga na ai to na ma ya cin ci ji ko ci na wai in ka da zai ne wato ga bi ne cin ko na sai ne haifa zan ne yo to a kurfe yo ya bare ka ku na ba mu kona ne kasuma nan gado sun da wuyin ka tani ya zayo abinacin mace wato nan na a kurfe mu yo mu yi shere ya ai ma mu ne ka ku mu ne nan mana bi ifa ya bare mu yi sabu mike na ba tin nan mu da ku na a an wuya wa gona in fa ba ka kasuma na ka nan ma ne bi ne nan ya kurfe ta na duwa solution hai ka ba sai to me go to suba ga mo yin kada da bire go to to ni wa to zama wa ko di ka wa wa ka bare kan go na jere ka bare kan go ko ka diya mu ka kuma mo go ni go ko ma tuntum kan na bare kan ma wa yin kada tuntum na be suba wa yin kada to mu tinga ba tin na mu ne ji jama'a abaka na ko ce jama'a to idan mai alhamma ga amma mete zama ba tuntum da samun ne yo ko yene an do ka be kin fa ba gana kune fa ba tin na wuyo mita ba sai mana ba mu da abu malaka tura fata da yusuf mafi nema da fara yin hanzu yin mana hurgure ta ibun nano ya yi kuma ya fi ga nan wadda wadda maka bada kawo hanka in yawo ya yi babu ya fi tuntun da sabon mita ba ta yi na muniyo wa alaikun salam wa rahmatullahi wa barakatuh.